lafiyar Jerusalem Allah ranmu nake fada maka a lafiyar Jagora da dole in fifita ka sama da kowa kai ne wanda kake nuna mana hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jagora Jagora kai ne wanda zaka zo ahbabu suna kiran mu a lafiyar Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar mu da annabi ma'ana idin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga ma lafiya kaga ma lafiya wai mallai isa dan kan ba aiki ke wannan kira ne ni ma jaba ba saura ka